zababbun kalmomi ne cikin hikimomi keɓantattu daga alkur'ani da hadisai. Hakika ya kai ɗan uwana, zamani ya canza. A da ne idan ka zagi wani, kowa sai ya kawo da kansa daga gare ka. A yau idan zaka ci naman ɗan uwanka, wasu har wanke baki suke baka. Abubuwa nawa ne Allah ya baka ba tare da ka roƙe shi ba? To ka tabbata idan har ya hana ka abin da ka roƙe shi, to da akwai dalili. Kuma na tabbata rayuwa ta karantar da mu cewa dukkan abin da yake ɗorewa sai an sha wahala wajen samunsa ko kuma mallakarsa. Don haka dukkan abin da aka same shi da sauƙi, za ka same shi ya fi saurin kubcewa. Abubuwa guda biyar ana gane su ne daga abubuwa guda biyar. Ga su nan kamar haka. Ana gane daɗin bishiya ne daga 'ya'yanta. Ana gane haƙurin mace ne idan mijinta ya shiga halin talauci. Sannan kuma ana gane mai imani ne idan ya gama da jarrabawar rayuwa. Haka za ana gane mai kyauta ne idan ya samu wadata. Sannan kuma ana gane gaskiyar ɗan siyasa ne idan har ya ci zaɓe. Ababe guda uku suna daga darajar mutane guda uku. Ga sunan kamar haka su ma. Ilimi yana ɗaukaka kaskantacce. Sansani yana daga darajar mai ilimi. Kunya tana ƙara kimar 'ya mace. To za mu dakata a nan.